inda na yi wallahi ba zan yi kuka ba sai na kashe mutum sannan in kashe kaina tabbas ko kai waye ne duk inda kake in ka san ka aikata wannan abun wallahi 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 kafin in mutu sai ka mutu kuma ni zan kashe ka ni zan zama ajalinka ba zan taba yafe abun da aka yi ba har duniya ta nade har kiyama ta nade kuma ba zan cire messages din nan ba don su zama constant reminder akan abun da aka min yau aiki na kuma ba zan daina shi ba in don aiki na ne kuka yi ba zan daina ba duk abin da za ku kira ni ku ci gaba da yi ku ci gaba da posting ku ci gaba da yin duka abubuwan da kuke yi ba zan kuma tsaya in ce akan cewa wani ga dalilin da yasa aka yi ko menene ba kuma ba zan mace ko waye ne aikata ba amma ka sani ko kai waye ne duk inda kake ko a ina ne zan neme ka kuma zan fita kai na fita ina da meeting yau da na tashi daga bacci ina tashiwa nayi kokarin nemi abinci na ci karfe 12 da rabi saboda na san zan fita karfe 1 na je nayi sallah bayan nayi sallah na zo na shirya na fita na tafi meeting ban dawo ba har wajen karfe 4 na yamma waya na yana kashe dayan wayan akwai charge a ciki bai dame ni ba kwata-kwata bai dame ni ba saboda na saba fita waya na ba charge a ciki na tafi na je na sayi abinda zan ci na saya ban ma kawo a raina ma akan cewa duka wa'innan abubuwan suna faruwa ba je na sayi abinci na dawo gida na sa waya na ga laptop din wannan na sa waya na ya yi charge wutan jikin laptop din ma ya mutu na saka waya a charge saboda na karbi kudi a wurin manager ina so in mayar mishi da kudin din don ban saya ATM ba ana ruwa naje na dawo gida na zo na kunna waya the 3% the next thing abinda na ji kawai wani friend ina kira ni ba zan ma iya tunawa ko waye bane ce min hotunan da na gani sun yi min kyau na ce wani hotuna ina son wannan hoton naki na ce wani hoto ce min wai hoton ki a Facebook da kika saka ce hoto na a Facebook okay hoton kana nufin hoton Liberty wanda muka yi interview dina na jiya akwai shi har ina kokari mishi explaining a YouTube wai a'a ba hoton da kika saka na Liberty ba wani hoton ne naki daban ce wani hoton din ni ba ni da wani hoto yau ban yi posting na wani hoto ba in ban da program din da muka yi a Liberty TV ce mun ba shi bane nake nufi kin posting hoto da yamman nan ban dauki magana din ma seriously ba kwata-kwata ba ma san akan cewa ma abun is serious ba kwata-kwata so na mai ignoring na maganan da yake yi ne kira manager ina kokarin bashi kudin shi course yana ta shigowa nace ya turo min da account number ya turo min da account number na kaza tura mishi kudi don course na ta shigowa na duba nace me ne yake faruwa basira ta tura min message a WhatsApp in ya bude message na basira na ji tana ta surutu tana ta waye waye na kasa ganewa na bude the second person hotuna na kawai nake ta gani da rubuce kala kala ba abun there is nothing that was not said I'm just ba ma gama gani hotuna din duka ba na fara live videos din nan na fara live videos bayan na fara live videos no. ban san abin da zan faɗa ba amma in gobe kun ji nayi kisa wallahi kusan ga dalilin kuma ba zan taɓa yafe ba in nayi abu nayi in ban yi ba kar ka yi min sharri wanda kuka yi daga baya ya ishe ku haka ina so ku sani akan cewa umbaran da kuka dauke raina ba
ba za ku dauke mu murya na ba duk abin da za ku yi a duniyan nan ba za ku dauke mu murya na ba zan ci gaba da yin magana zan ci gaba da yin magana zan yi kuka zan yi komai da komai in kun bata min rai amma ba shine zai dauke mu murya na ba zan ci gaba da yin magana.